Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a ina muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To ina muku fatan alkhairi da farko idan yau da farkon sai ta wannan channel ɗin tamu. Dan Allah ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda da zarar mun ɗora sabon shiri za a sanar da kai. Farko za mu bayani ne akan wani application mai muhimmanci a cikin wayar mutum wanda zai mira maka application ɗin kamar haka idan duk in kasba bayan da ka gagan su kamar application ne cikin wayar ka za ka yawo da su duk inda kake so. Duk inda kake so za ka yawo da su a cikin wayar ka ga sunan jere. To farko wani application ne za mu shiga filter za mu ɗauko wani application wanda ake cewa Toolbox. Ta gaishe an yi ce an yi o gida biyu sai aka yi l sai aka yi v aka yi o sai aka yi x ya ka ɗauko shi a cikin Play Store. Da farko ka yadda application ɗin yake da yanayin application ɗin za ga shi da maɗaɗɗe guda uku. Yanzu shi da maɗaɗɗe guda uku to da farko kuma za mu taɓa shaka. Idan ka taɓa shaka kai kafin ka buɗa shi za ka shi wannan ba wanda yake ba. Idan muka taɓa shi kamar haka shi application ɗin kenan sai ka taɓa wannan na sama sai ka taɓa shi ka kunna shi. Idan kunna shi ka ga ka mana wani foto nan ka a shi kana gani an ga foto. To idan ba kai ba ka taɓa aiki da shi ba foto ba ne zai nuna ma. Yanzu da yake ni na amfani da shi ne sai na ɗora foto a kai. To duk zan na maka da mutum za shi ɗora foto a kai. To daga farko sai ka zo haka nan inda za ka ƙara mishi girma na kana ƙara mai girma. Idan kai ne kuma za ka rage shi har ka kai ma zai bata kaɗan za ganin shi an gan shi haka. To ni na sai in bar shi ya haka don shi kuma yana hasken yanayin hasken abubuwanka a sannan kana ka da kuma ta ina ne zan ƙara mashi mai suna zan saka mashi background na kulayar inda nake so ta fito a yanayin sa nan ga inda za ka ɗora foto ne akan shi wannan shi a application ɗin kenan. Farko ba mu gani mu jarraba mu gani sun ɗin zai hau da za ku gane cewa ya tabbas zai hau. Kun gana ya canza wata ya canza mana yanzu ta yadda za mu canza mashi kulayar ɗin shi idan mutum ya shiga da haka wannan duka yanayin kulayar ɗin sa ne. Ga shi nan kana ga yanayin kulayar ɗinsa da yanayin dukkanin abubuwan da zai baka. Kamar haka yanzu sai ka zo sai ka taɓa nan shi dima duka riga shi ne da kake so kana iya ka sassaka mashi dukkanin kalar kulayar ɗin da kake so a ciki. Duka ya shi nan duka in ka buɗe shi za ka to shin ina ne za ka saka wannan application ɗin za ka taɓa wuri wannan idan ka taɓa duka sun application na kana da suke cikin kan wayarka. To duk app ɗin da kake so da kin ka san na'urar su WhatsApp su Instagram da dai su Facebook da dai sauransu da ka sanin abubuwan da nake amfani da su a ciki. To kai ma idan kana so daga app ɗin da kake so kai amfani da shi ta ciki za ka ɗora idan kin da kuma dukkanin application ɗin wayanka kana iya ka ɗora shi duka zai yiwu. A san duka in ka shigar ka za ka sauran bayanin shi application ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai. Da Allah idan yau na farkon siyar ta wannan channel tamu sai ka danna mana subscribe kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Nan ne ƙarshen bidiyon namu sai mun haɗu a wani bidiyo na gaba insha Allah.